Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon African TV a fadin duniyar nan nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Kamar yadda kuka saba kallon wannan tasha muna yin motsa jiki domin samun lafiya. Yau za mu taɓa timbi. Yawanci shi timbi an fi samun sa a jikin yadda zaka ga ɗan adam cima, yanayin cimarka, yanayin timbinka. In dai za ka ringa cin abinci kana kwanciya to ba za ka raba da timbi ba. Kuma sannan muna ba da shawara duk wanda zai ci abinci ya kasa cikinsa kashi uku: abinci, ruwa, iska, za ka samu zaman lafiya. Abu na biyu shine za ka hada da motsa jiki, to sai ka samu abin da kake so. Amma in baka gyara cimarka ba ka ce motsa jiki kawai za ka yi domin timbinka ya warware, gaskiya ba za a samu haka ba. Ku kallo mu yau ga mu da yawa barkatai, tsofaffi da yara har da matasa. Yau ga har yaro karami za mu fara. Za mu rike hannayenmu haka. Me kallon mu idan ka kula mun ɗaga hannunmu haka, za mu ɗan jijjige jikinmu. Kana fara yi za ka ji yadda tumbinka zai ringa rawa. To mu fara a hankali. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah. To idan ka kula mai kallo, idan kana yi za ka je da cikin yake kada, musamman masu cin abinci karfe 11, karfe 12, karfe 9 na dare ku ci abinci sannan ku zo ku kwanta ku ce cikin ku za ku samu abin da kuke so. A idan kai wannan motsa jikin, in Allah ya yarda za ka ga tumbinka an samu abin da ake so. Sai motsa jiki na biyu, mu sa hannunmu a bayan wuyanmu. Me kallon mu na san yau dai ga masu tumbi duk an fito an sha ruwa an yi likis. To saboda haka ga yadda za mu yi a hankali ba da ƙarfi ba don mu rabu da tumbi. Kowace ƙafa za mu yi gefe da gefe a hankali. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ya kuka ji? Ka je da kake nishi ko cikin kana mai ini saboda ka matse shi. To wannan in dai za a yi shi, to in Allah ya da a hankali za a rabu da tumbi. Don na ga alhaji nan ya haɗa hajiya da yara ga baki ɗaya duk suna kallon mu. Sai mu tafi na uku, sai mu ƙara sa hannun a wuya. Ka sa hannun a wuya, to sai ka tsuke hannun. Yau ga tsuke. To yanzu ƙoƙari za mu yi cinyar ta ringa shiga tsakanin hannayenka. Shi ma a hankali sai mu yi guda 20. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Kash. Masu kallon mu gashi mun ɗauko, kowa ya fara jin daɗi, amma na ga lokaci yana hararan mu. Ku ci gaba da kallon wannan tasha African TV. A madadin ni coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal nake mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.